لا علم ولا مال إلا بفاطمة الزهراء، لا حول ولا قوة إلا بفاطمة الزهراء، لا جاه ولا صحة إلا بفاطمة الزهراء، لا قدر ولا مقدار إلا بفاطمة الزهراء. Babu bokanci ba subu Ali da sabon annabi cikin salatin lubu da lubu Allahumma salli ala sayyidina Fatimatin Zahra Dan uwa mi fito mi zance na arzikin kujira da irada Sai da'ir manzon Allah da kaunuka fike yi wa saranda Maulidin ce muke yi mu ma da santa Allah yayi mana shaida Tinda dai a ajin soyayyar ta minni satu mun ga mahajja mu rubuta isar mashahuda da rasu mai gyara aqida garkuwar kalma ta shahada kun ga dai mun ce mauludi sai ku ta yanu mu duba kalanda Ashirin ga jumada a kin ranar akai wata babbar halka aka baiwa ma'aiki kyautar jaba'irin ta a kowace taska sai da annabi yayi wata murnar farin cikin da sama'u ta haska ran da rayayyu suka motsa waɗanda ba su da rai suka farka ainihin asalin albarka mai rabo ka gani da ganinka ya ga hanga abin azatanka aihuwa a gidan laulaka masu isa da gaminka ilayi Dangogi wani ne manya suka yi abin aiki da mutunci Aka zo suka dosan baiwa da daukaka mai ba da kusanci Duk wanda ya dora shi ne madaukakin daraja ta wajabci Ga kabilin na kwaɗayin aka su nuna kansu cikin fifici Rigima nan take ta har dai ana shirin ma rusa zumunci Wani mai hikima ya gaya musu ku dakata mu jira ya aminci Duk wanda ya fara shigowa shi zai raba mana wannan yancin Kuma kowa zai yi biyayya idan ya zartar babu butulci Akwai wani jirgin jirgin ana jiran wa zai yi wakilci Sai ga babban bango nan yana zuwa dan masu mutunci Shekararsa 35 a lokacin makasudin yanci Suka ruɗe digmin yarda dan sun san shi da kyau a aminci Raba gardama mai hana gaba digmin yarda ya zo da hukunci Nan take ya sanya mayafi ya dora dusan sai ya umarci Kabilin nan wani sadu ko wannan su ya ba da wakilci Su kama kusurwa ɗaiɗai cikin wudin su daga da aminci Aka zo har inda mazaunin dusan yake a cikin adalci Shugaban ya sa hannunsa ya murgina shi cikin sassauci Dusan na zaunawa sai aka haifi batul halacci Hajrul Aswad aya ce ta yiwuwar daraja da karam I should.
gaske ne iko daga mulki. Gajanan ta sauka da haske a wanke faɗin ikon Allah. Gajanan ta bayyana ta zo za ta tsaya wa halittar Allah. Gajanan ita ce Mahmuda magajiyar sinna da farilla. Gajanan ita ce Fauziya mahaifiyar Shirafa Ujumulla. Gajanan a cikin wani zaci mafi cika mai nuna jamali. Sarki ya tabbata sarki da samuwar ta ako wace daula. Barka da zuwa maulati mijinta kar daraja da buwaya. Barka da zuwa maharusa amintakar haƙƙin soyayya. Barka da zuwa Ruhiya wadda take ƙarar jikiyayya. Barka da zuwa Nuriya masu shiga sirrin kudsiya. Barka da zuwa Alawiya mai magana a cikin tarayya. Barka da zuwa Maimunatu madakatar sairi da biyayya. Garkuwar ruhin bashariya. Barka da zuwa Sabriya. Barka da zuwa Khairiya. Barka da zuwa Madaniya. Barka da zuwa Safdiya. Barka da zuwa Badariya. Barka da zuwa Shamsiya. Barka da zuwa Ahdiya. Mai zuwa da tajallin Annabi na gaskiya mai bayyana hanya. Zahra gashi nan haske na musamman Annabi ne ya shigo daga kofa. Sai ta ce aidan ta shafe Khadija ce ta gaya wa Mukabba. Murmushi yayi ya kalli Fadima da zuciyar sa yayi mata caffa. Sai ya ce ita din daga ni take gaba dayanta ya dubi Latifa. Gace nan haske daga hasken da ba irin sa kuce na kaifa. Ga kama ga kyau ga siffa kamar irin sa kurum a kato. Fadima daga sirrin Fadima yar Asadin mukira ta wajiha. Yan gudanar manzan Allah wanda aka yi wa'ado da fasaha. Dahira kuma As-Siddiqa mufaddala Haura ulfarha. Duk abinda ta ce maka saha in ta baka mukami jaha. Rayuwar ta irin ta daban ce yar asalin asalin mabduha. Sifa da kamannin launi ta yi kama da kamar babanta. Wancika tsarin jadayi ba ku ce iyaka ce a halitta. Sag da sag aka yi musu kira gurin kala daga launin fata. Ta fito fesfes ba datti kamar da hasken kwal aka yi ta. Ga wani kwalli ranga da dau gaba ɗayan zatin aka bata. Kai irin ta irin babanta masu ganewa su fahimta. Ga uwar mulki da sarauta wanda banda mahaifin Allah babu irin ta su ji kukufin.